ina 'yan amana kuma 'yan aƙida, ku fito mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar don shi zai mana shugabanci a Najeriya. To, ni naku ne har kullum Aliyu Adam Yusuf. Nickname ɗina shine dai ɗan sunna. A yau ne na zo da batuna akan Alhaji Atiku Abubakar again. Kafin mu shiga cikin aikin namu kai tsaye, ku ɗan shaƙata da wannan. Atiku kawai, Atiku kawai shi zamu, Atiku kawai zamu, Atiku kawai zamu, Atiku kawai zamu. Ruwa masakin ka saboda zama ashe dai koko ne. Waziri kawai zaɓin talakawa dai shi shago ne. Kowa a ƙasa ya yarda da jarumi na koki ne. Waziri wuta, wuta, bai kona makauta ne. Saradaunan ganya ashe kai mai tausaya wa dukkan mutane ne. A san darajar kowa, kana kimantawa. Wani namiji mai damke matasa har da dattawa. Ka zo ka rike talakawa, al'ummar mu suna kewa. Waziri mutane na so duk kasar mu suna nema. Waziri fa tauraro ne in ana maganar baiwa. Ka zo ka rike mu bar hannun maso mu zamo gawa. Kana da kulawa, baba Atiku ja ka wuce mun bi. Ku bani kiɗa dan dai waƙar Atiku kawai dan gwarzo. Jirgin Nuhu mai kwashe jama'a makiya sai kun zo. APC kam ta zama gawa, PDP dodar mun dawo. Mun gane mai halin banza, kaka ba biyo daidai ba. APC tuni mata hallaka an gane su maza har mata. Dama mulkin bace ne yau gashi ana rikicin yamma. Shi wanda ake ta kira rawan mai cin na aka bata san na gida ba. A yi ta ci gida dan manja ana rikicin an kame babu. Ɗan takarar su ma da ake tsammani sun masa korar kura. Ai ya musu zafi tun da suna ta shirin koren Yarabawa. Sabon hajiya Aslam Dakta farar Aliya Laya. Jagora ce ta matasa. To, ‘yan uwa kun ɗan shakata da wannan waka ta Atiku kawai, ta Atiku kawai. To, ina talakawa da ‘yan uwa, tafiyar mu babu ‘yan wawa, kun ji ‘yan uwa, sai ku fito ɗin dai mu zaɓi Atiku. Farin ganin mu sha kallo, farar zuma mai daɗin sha ba, kin kori su maɗaci. To, ku ci gaba da bibiyar shirin mu a tashar mu mai suna Ciroma TV domin sauke sababbin shirye-shirye kamar haka. Ku danna mana alama. Domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba. Duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe, ka sake koma ka danna nan maɓallin sanarwa.